وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله barkamu da dawowa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka don ci gaba da daurar littafin talkhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah, inda muna cikin karatu muka je sallah kuma yanzu mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Malace miqdaru irtifa'il sutrati, kwatankwacin dagowar sutura. Muna bayanin kan sutura da ya kamata mai sallah ya sanya. Menene kwatankwacin dagowar ita wannan sutura kin? Malace wajibu an takuna sutrat murtafi'atan anil ard. Ya dace, ya zan wajibi, ya wajiba sutura ta dago daga ƙasa, ta baro wa ƙasa, nahwa shibrin, kwatankwacin taƙa ɗaya haka, au shibraini ko kuma taƙa biyu. Idan sutura ta zamanto kamar haka ko da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar manzon Allah da yake cewa idza wada ahadakum bayna yadayhi mithla mu'akhkharati ar-rahli falyusalli. Idza wada ahadakum, idan dayanku ya sayya bayna yadayhi a tsakaninsa, bi ma'ana zai sanya sutura kenan, mithla mu'akhkharati ar-rahli, kwatankwacin surdin dabba, abun hawa. Ai kusan surdi da ake irin raƙumi da doki do ana musu surdi ko, to surdin kaga ai ya dan dago ko, to kwatankwacin surdin da ake dorawa saman dabba, to falli yusalli, manzo Allah ya ce suturarsa ta ke sutura, to sai yi sallarsa. Ina ba ta mun fahimta. Wala yubali man wara'a zalika, kada ya damu da duk abin da yake bayan suturar, in dai akwai tsakaninsa, in dai suturar za ta kai daidai kwatankwacin surdin da ake dorawa doki ko kuma raƙumi, tsawonta zai kai wannan, to annabi ya ce kar ya damu da duk wanda yake baya, ko da akwai mutum bayanta, kaka damu, almuhimu dai kai ka sa sutura shine ake so. Malace wa yatawajjahu ila sutrati, mutun ya fuskanta zuwa ga suturarsa mubasharatan kai tsaye, li'annahu adh-dhahir min al-amri bis salati ila sutra, saboda shine abin da yake bayyane, wato zahirin umarni da aiki umarni sallah zuwa ga sutura. Idan mutum ya sanya sutura, to kai tsaye da zaka kalla, kai tsaye sutura zaka diba suturar ta mutum ya zamanto ita yake kallo. Ina fata mun fahimta. Wa amma at-tahawulu anha yamina, amma mutum ya dan karkata mata, shine at-tahawul, juyawa kadan ni bangaren dama, au yasaran ko bangaren hauni, bi haythu annahu la yasmudu ilahi samdan, ta yadda mutum bai nuhaci suturarsa ba nuhatawa, to ma da ce falam yathbut, bai tabbata ba addini. Idan mutum ya sadan sai ya sutura, sai ya dan karkata, ga sutura haka kuma sai ka dan juya haka ko kuma haka, to annabi malaka cewa bai tabbata ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai abin da ake da buƙatar in ka sanya sutura, to ka nihaci suturar ta ka nuhantawa, ya zama to ita kake duhi gaba daya. Ina fata mun fahimta. Malaka cewa wa yatawajjahu wa yatajuzu salatu ila al-asa, ta dace, ya halitta mutum yayin sallah zuwa ga sanya sanda, al-asa sanda, a matsayin sutura, al-maghruzati, wadda aka kafa, sandar da aka kafa. Idan misali irin wannan lokaci na damana, sai mutum ya kafa sanda, ya kafa icen gidan sange misali, an kafa ice ne da matsayin gidan sange, in ka zo sallah ka sanya shi sutura yayi, an kafa wannan sandar ko mun fahimta ko, abu sandar da aka kafa da wani aiki, to ta halitta mutum yayi sutura da ita. Wa ila shajaratin, kuma ya halitta mutum yayi sutura zuwa ga itaciya. Akwai ice a gidanka, sai ka sanya wannan ice ka shirya tafikinka tsakanin ka, ya zama to maka sitira, in za ka yi sallah shi ne sitirarka. Ina fata mun fahimta. Au ustuwanatin, ko kuma ustuwana shine abunan fondation kin gini, abunda ake fara ɗaukowar gini sai a ɗora ka shi, ba shi bane fondation. To fondation kin gini, idan aka yi fondation ta gini, abunda mutum zai iya yin sitira a kansa da shi wannan fondation kin kadaya. An yi fondation birgi ɗaya ko birgi biyu ko birgi uku, a matsayin fondation an yi shi na shi, kana yi ka ɗauke shi a matsayin shi na, a matsayin sa na sitira. Wa ila imra'atin almuttaji'a, ko kuma matar da take kwance, mutum zai yin sitira da matarsa tana kwance, amma alasari tana kwance a kan gado, wa hiya tahta lihafiha, tana cikin darata.
mutum zai iya yin sitira da matarsa iyalinsa tana kwance saman gado ko kuma saman shinhida, ina ba ta mun fahimta, ta tuho da dara, a'a ba tana cikin kayan kwana ba, a'a ta rufa da dara, to mutum zai iya mera ta a matsayin sitira. Wa ila dabba, haka mutum zai iya sanya dabba ta zamanto sitirarsa. Kai ne kake ta saman hanya lokacin sallah kana ba saman ruwayel ko haushin ka sai ka tsaye da ka sa mai jak kawai sai ya zamanto sitiranka. Kana saman doki lokacin sallah sai ka dakatar da shi ka sanya shi sitira. Kana saman raƙumi duk abin da ka sanya sai zama maka waton sitira. Ina fatan mun fahimta. Malace walau kana jamalan, koda ko wannan abun ta raƙumi ne mutum zai iya sanya shi a matsayin sitira. Abinda ba a so kada ka kuskura kai sallah babu sitira gaba gare ka, kuskure ne. Mun fahimta. Daga yau kowa in zai sallah ya nemo sitira. In kana cikin masallaci ka daidai gunshiki, duk wanda zai zo ya ce zai wuce gare ka to jibga mai kulli kamar da zamu gani a nan gaba. Malai ce tahrimus salati ila alquburi, harancin yin sallah zuwa ga makabarta, kaburra. Bi halitta mutun yayin sallah zuwa ga kaburra. Wala tajuzu salati ila alquburi mutlaqan, kai tsaye malai ce bai dace ba da mutum masallaci yayi sallah yana mai kallon kaburra, sawa'an kanat quburan lil anbiya'i aw ghayrihim. Malace babu bambanci a ce wannan kabarin annabi ne ko wannan ba kabarin annabi bane, ko da kabarin annabi ne a hurin, in dai shi zaka kalla kai sallah to kuskure ne, bai kamata ba, sai ka bar wannan kabarin ka dibi inda zaka yi ka je kai sallah. Tahrimul mururi bayna yaday musalli walau fil masjidil harami, harancin biyawa tsakanin mai sallah ko a masallacin harami ne, ko da a Makka inda ke da kocin kosan mutane ko mutum miliyan 2 miliyan 3 an je aikin hajji ko umra, to haramun ne ka shiga tsakanin mai sallah da sitirarsa. Ina ba ta mun fahimta. Haramci in ji malam, tahrimu, harancin biyar tsakanin mai sallah da sitirarsa ko da a masallacin harami. Shi yasa ya kamata irin wannan masallacin nan a dinga yawan sitira ta katako a kawo aje, mutum zai sallah ya sa gabansa a daidai da kake kawo daidai tafinka. In mutum ya ga dama ya huce, amma in yace zai huce tsakaninka da sitira to akwai hukunci da manzon Allah ya ce kai masa. Malace wala yajuzul mururu, bai kamata mutum ya biya baina yadayil musalli, tsakanin wanda yake sallah, idza kana baina yadayhi sutratun, idan tsakaninsa akwai sitira. In akwai ya sanya sitira to bai kamata ba. Ina ba ta mun fahimta. To in bai sa sitira ba fa, na malace in akwai sitira a gabansa, to idan bai sanya sitira ba fa, ya halitta shi ma bai halitta ba. Wala farqa fi zalika bainal masjidil harami wa ghayrihi min al masajid. Malace babu bambanci wannan a masallacin harami ne ko kuma a sauran masallacin ne, a tawa ne ko a Saudiya, duk ɗaya ne, bai halitta ka biya tsakanin wanda yake sallah. Kun san a harami zaka dinga ganin mutane suna biyawa ko ga sahunan ana wucewa, ko kuma mutun ya zo masallaci, yaga masallacin ya ce ka sai ga wani wuri can, to zai kutso ya biya gaban masu sallah ne. Kuskure ne. Malace bai kamata ba. Bai kamata ba. Shi yasa muka ce muku wannan karatun wani malam babu wata mazhaba, kawai mazhabar tawaye ta annabi ce. Abinda yaga annabi yana yi ya tabbata hadisan manzon Allah shine malam yake bayani akan sa. Malam yace fa kulluha sawa'un fi adamil jawazi, dukkanin su daidai suke wajen rishin datarwa ta abiya. A harami bai kamata ba, a wajen harami ma bai kamata ba. li'umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar manzon Allah ta hade gaba daya cewa law ya'lamul maru, da a ce mai shudewa mai biyawa baina yadayil musalli, tsakanin mai sallah, da a ce ya san maza alaihi, abunda yake akan sa na zinubi, lakana ayyaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, da shi ne mafi alkhairi gare sa ya jira tsawon kwana 40. Annabi ya ce da mutum wanda ke shiga tsakanin mai sallah da sitira ya san irin zunubin da Allah ke rubuta masa, da mutum yayi hakuri, shi wannan mai biyawar da ya hakura bai biya ba tsawon kwana 40 kana jiran ya kare sallarka. Wasu ka ce shekara 40, wasu ka ce awa 40. Kaga ko awa 40 ne kwana nawa kenan? Awa 40 kwana ke gare su. Kusan kwana 3 da wani abu ko? Kusan kwana biyu, kwana biyu. Kwana guda da wani abu. To a ce mutun ya wuni kana jira mutun ya kare sallah, ai ka san ba karamin kuba bace. Wasu ka ce a'a kwana 40 manzon Allah yake dishi, wanda shine fatawar malamai cewa kwana 40 ne. To da mutun ya san irin laifin da ke da kai na biyawa tsakanin wanda ke sallah da sitirarsa
da ya ka iya jiran shi ko da zai kwana 40 yana sallah ka tsaya sai in ya kare sannan ka wuce duk gaggawa da kake yi ko a rayuwa ina ba ta mun fahimta manzo Allah yake cewa khairul lahu min an yamurra bayna yadihi shine yafi alkhairi kansa akan ya huce gaban sa ya'ani almururu bainahu wa baina mawdi'i sujudihi annabi yana nihin biyawa tsakaninsa da inda yake dora goshin sa mala yace wujubu man'il musalli lil marrina bayna yadihi wajibcin hana mai sallah ya hana a huce gaba gare sa wajibi ne idan wani yace zai keta gaban ka to ka sanya masa stop ka kawo masa plaka ka tsaye da shi walau fil masjidil haram ko da ko a masallacin makka ne mutun yake son ya biya tsakaninka da inda kake sallah da suturarka ko kuma inda zaka dora goshinka to wajibinka ne ka iya kokarinka akan hana sa malai ce waya juzu ya dace lil musalli da wanda yake sallah ila sitratin wanda ke da kai sitra a gaban sa an yada ahdan ya murra baina yadihi ya hana kowanne mutum kowaye ya hana sa shudewa gaba gare sa lil hadithi sabiqi saboda hadisin da ya gabata da muka karanto wala tada ahdan yamurru baina yadayka kada ka bar kowa ya huce a gabaninka da sitarka wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam da kun fadar manzon Allah da yake cewa idza salla ahdukum ila shay'in idan dayan ku zai salla zuwa ga wani abu yastaturuhu minan nasi da ya sha maketantar da shi da mutane ya sanya masa shamaki da mutane fa arada ahadun sai wani yayi nuhin an yajtaza baina yadayhi yayi nuhin ya keta ya biya ta tsakaninsa annabi yace falyadfa fi naharihi to ya kai masa duka ya tunkuɗe sai inji manzon Allah yace idan mutun ya so ya keta tsakaninka da sitirarka to annabi yace falyadfa watan ka ture safi naharihi a wuyansa ka hana masa wuyewa ka sa hannu ka tare watan handa ya huce daga wannan sitiran wal yadra mastata yayi kokarin kare kansa gurgurdan ikonsa in yace zai kara ka kai ma ka kara ai an yi shi a garin Madina ko annabi sallallahu yana sallah sai ga wani shaydani wani iblis wani aljani ya so ya keta ta gaban manzo Allah da sitirarsa sai annabi ya gurguso sai ya buge sa da hannunsa yake tarewa sai ya dan kara gaba sai annabi ya kara sai wasu ga manzo Allah na tayi haka cikin sallah da aka kare sallah sai suka ce manzo Allah ya nabi Allah sabuwar sunna ce aka samu ana sallah ana haka sai annabi ya ce manzo ai wani shaydani ne ya so ya biya tsakanina da sitirata yace wallahi ba dan da addu'ar dan uwana annabi Sulaiman ba da yace Allah ya bashi mulkin da bai ba kowa ba a duniya da na daure wannan aljanin da da kurkude gimshikin masallacin Madina kowa zai gansa washi gari yasa yace saboda annabin Allah kada a nuna mutane aljannu haka kai tsaye saboda annabi Sulaiman shi ya samu wannan mulkin damar shi yasa annabi bai yi ba amma da yaran Madina sai ka zo ka kama hancin aljani ka ce wannan aljani ne ka huce mun bayanta to da haka wal yadra mastata'a ya hana ya nace gurgurdan ikon sa wa fi riwayatin manzala ce falyamna'ahu ya hana sa marratayn sobi fa in aba in ko ka hana mutum hucewa tsakaninka da sitara kuma ya kiya faltuqatilhu manzala ce to ka yaki sa ashe cikin sallah ma ana yaki fa inna ma huwa shaytan annabi ce ba mutum bane shaytan ne ko da ko cikin mutane ne ibilishi ne inji manzon Allah ashe kenan duk mai biyawa tsakanin mutane suna sallah ne ibilishi ne waye fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu muka fada ba almashyu ila al-amami liman al-murur mala ce tafiya zuwa gaba mutun ya ƙara gaba cikin sallah saboda ka hana a huce gaba gare ka ya dace kana sallah kawai ka ƙara gaba ka tafi gaba saboda ka hana wanda zai biyawa gaban ka ya biya waya juzu mala yace ya dace an ya taqaddama khatwatan ya ƙara tako daya au akthar kofiya tako daya liyamna ghayra al-mukallafi domin ya hana ma wanda baya shari'a ba ta hau a kansa ba wai ta sitira ko da mutum bai kai baligi ba ko da dan yaro karimi ne fa yace zai biya gaban ka to ka hana sa ina ba ta mun fahimta al-mukallaf ghayra al-mukallaf wanda ba a rubuta ma littafi kenan ko wanda bai da shari'a ko mahaukaci ko sauransa ka hana dai kaddabata kamar dabba kana sallah sai akuya ta zo ta biya tsakaninka da sitirarka sai ka kara gaba dan ka tare ta ko kuma rago ya so ya shiga gabanka sai ka hana sa ko diyarka ko matarka sai ka hana shi au tiflin ko kuma karamin yaro hatta ya murra min wara'ihi in ma zai biya to ya biyo baya gare ka kada ya bi
gaba gare ka ba laihi ya biya ba gare ka amma gaban ka kan an hana mafhum tayyib mala yace ma yaqta'u as-salat abunda yake yanke sallah abunda ke katse mutun sallah kana cikin sallah sai ta koma famur kamar an hidda vitaskin moto ko mota wa inna min ahammiyati as-sutra mala yace daga cikin muhimmancin yin sutura fi salati a sallah annaha tahulu bainal musalli ilaiha tana shamukancewa tsakaninta da mai sallah wa baina ifsadi salati da kuma lalacewar sallarsa ashe barin mutun ya bi gaba gare ka yana sa wa sallaka ta mi ta lalace mun fahimta malati bi khilaf alladhi lam yattakhidha da sabani wanda shi kwata-kwata ba bai rike bai da sitran bai doke sitran ba bai sanya sitra gaban sa fa innaha yaqta'u salatuhu shi duk wanda bai sanya sitrarsa ba to akwai abun da ke sanya sallarsa yanki ababe guda kamar haka idza marrat baina yadayhi almar'a idan mace ta biya a gabansa mutum ne yake sallah bai sanya sitira ba babu sitira a gabansa sai matarsa ta biya ko wata mace ta biya haka ko tana cikin hijabi to sallarsa ta lalace ba faida ba amma in akwai sitira a kansa a gabansa in akwai sitira a gabansa ko ba ta da hijabi kan sallarsa tana nan qalau sadami yana cikin ya sa kariya tsakanin shi da ita wa kadhalika alhimaru haka ma idan mutum yayi da ganganci bai sanya sitira ba jaki yazo ya biya gaba gare sa sallarsa ta lalace wal kalbul aswad haka ma bakin kare idan mutum ya bari bakin kare ya wuce a gaban sa to sallarsa ta ma ta lalace ashe kaga kiski da tsakaka da musa ba su sa sallaka ta mi ta kare ina ba ta mun fahimta sai abu na biyu abu na uku duka wannan cikin abu na fari ne ho muke fa shine watan abin nan me yake da suna alqiyamul hako sai malai ce anniyatu abu na uku shine yin niyya wala budda lil musalli an yanwi ba makawa wa mai sallah ya dauki ya kudurta niyya ya kudurta yin niyyar sallah a zuciyarsa an yanwi salata ya kudurta sallah a zuciyarsa allati qama ilaiha wanda ya miƙe zuwa gayi kenan ya wajiba duk wanda zai sallah ya kudurta cewa a zuciyarsa sallah ce zashi wa ta'yiniha bi qalbiha ya ayyana ta yayin da zinyakin sallar cewa sallah kaza ce za yi a cikin zuciyarsa kafar bi zuhur misali mutun zai zo yayin sallar azhar idan ka tsaye zaka yi sallah sai ka kudurta a zuciyarka cewa kai niyyar yin sallar azhar in zaka yi magriba ka ce kai niyyar sallar azhar idan zaka yi isha ka ce kai niyyar sallar lisha ina ba amma aina a zuciya mutun ya kudurta a zuci cewa sallar kaza za yi ina ba ta mun fahimta malete aw al-asr ko sallar al-asr aw sunnatihima ko kuma sunnarsu mutun ya ce wannan nafila ce zashi ka kudurta zaka yi sunanin rawatib ko kuma zaka yi nafila ko tahiyatul masjid sama kamanci wannan wa huwa shartu malate yin niyya a cikin zuciya sharadi ne aw rukunun kai malate rukuni ne ma wanda in babu shi babu sallah wa amma talaffuz biha amma kaga furta ita niyya bilisanihi mutun ya furta ta da halshe fa bid'atun bid'ati mukhalifatun lis-sunnati tasawu sunnar annabi wa lam yaqul biha ahad ba wani dai daga cikin magabata wanda ya fade ta min matbu'i wanda ake biya al-muqallidin wanda ake koyo da su min al-a'imma daga cikin al-a'imma al-arba'a al-imam Malik al-imam Shafi'i Abu Hanifata da Ahmad bin Hanbal babu wanda taba furta niyya a zuci a baki yace Allahumma inni nawaitu salata az-zuhri fardan Allahu akbar kuskure ne ba wanda ya taba yi manzon Allah bai yi ba sahabbai ba su yi ba magabata ma ba su yi ba kai masu ma hankali ba su yi ba abu na hudu at-takbiru kabbar harrama summa yastaftihu as-salata sannan mutun ya bude sallar sa bi qawlihi da cewarsa Allahu akbar idan mutum ya ce Allahu akbar ya bude sallarsa wa huwa ruknun fadin Allahu akbar fa rukuni ne idan in ba a fade shi ba babu shi yasa muka ce diyawa cikin masu shiguwa masallaci da gudu ba su da saboda sun bar sun bar kabbara ai ga mutum ya zo ka Allahu akbar a ta ruku'i musamman in liman na ruku'i sallarsa zero Allah ya gafarta muna Allah ya ganar da mu da haka rukuni ne li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam saboda fadar manzon Allah da yake cewa Allah ay miftahu salati at-tuhur mabudin sallah shine tsarki wa tahrimuha idan mutun yayi tsarki ma'ana arwalla kenan ko to shine mabudin sallah wa tahrimuha abunda ke sanya mutun ya zamanto ya samu haranci a cikin ma'ana haranci ba za ka yi komi ba sai wannan abun an haranta maka komi sai ita
at-takbiru shine kabbara da mutum ya ce Allahu akbar an haranta masa ci an haranta masa sha an haranta masa magana bai message bai vocal ko bai kallon staci duka an haranta masa tahrimu hakidan mun fahimta masha Allah wa tahliluha at-taslim abunda kuma ke halitta maka abunda aka haranta maka shine sallama da mutum ya ce assalamu alaikum to duk abunda aka haranta maka an halitta maka su mun gane yanzu mali yake cewa wala yarfa'u sautahu bit-takbir fi kulli salawati illa idza kana imama ba sai mutun ya daga wala yarfa'u ba sai ya daga sautahu ba sautin sa bit takbir tayin kabbara ba sai mutun ya yi kabbara kware ba kowa ya ce Allahu akbar wani iya zo masallaci kowa sai ya ce a'a kai iya gurgurdan abun da kake ji illa idza kana imaman sai liman ne shi liman zai daga sauti kowa ya ji mun fahimta amma wanda ba liman ba a shar'anta maka ba sai ka daga sautin ka kware kowa ya ji malace waye juzu tablighul mu'adhdhin takbir al-imam ila an-nas ya kamata ko ya dace waladan shi ladan shine al-mu'adhdhin ladan ya isar da kabbaran liman ga mamu ga musauran mutane idan liman yace Allahu akbar to basu na baya basu ji ba to ladan sai ya daga sautin sa domin ya isarwa mutane da kabbarar liman kun fahimta idza wajada al-muqtada lidhalika idan akwai bukatar haka in akwai bukatar yin haka in babu bukata ba a sa ladan ba daga sauti amma in akwai bukata to sai ya daga sautin sa kowa ya ji kamar dil imami kamar a ce liman bai da lahiya bai iya daga sauti ire da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar karshe ko ai bai da lafiya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da shi ke daga sauti kowa ya ji wa da'fi sauti ko kuma liman na da matsala ta sauti ya ci mikuro maganar majin mura ta masa yawa baya daga sauti kowa ya ji wannan liman sai ladan sai daga sauti kowa ma ya ji au kasratul musallina khalfahu ko kuma masu sallah bayan liman suna da yawa yanzu tambaya irin lokacin da ke da koyi mikuro yanzu a masallaci to ya halitta sai ladan yayi in ga mikuro kawai shi ladan ba sai yayi ba kawai shikenan shi ma zai kabbara yadda kowa ya kabbara kuma ba dole ba sai daga sauti kowa ya ji dan liman zai kabbara kowa ya ji babu wani ladanci shikenan kawai an doke mu kowa mun fahimta malace wala yukabbirul ma'mum mamu ba za su kabbara ba illa aqiba intiha'il imam min at-takbir sai sai bayan liman ya kare kabbarsa ma'ana idan liman ya ce Allahu akbar to lokacin ne mamu za su ce Allahu akbar amma daga lokacin da kake cewa Allahu akbar kake cewa Allahu akbar to sallaka ma bata yi ba saboda kana ka tafi tarar ka zan abokin liman to dole so ake kabi liman ka zan kanan liman kana biyar sa baka gabace sa ba mun fahimta da aka bi halitta ma musu yi kabbara sai in liman yayi sai bayan sun tabbatar da liman yayi kabbara shi yasa wanda suka ce mutane cin sallah mutum guda uku ne akwai wal liman akwai abokin liman akwai kanan liman da wal liman da abokin liman duba su da sallah wal liman shine wanda ke rigar liman abokin liman shine wanda ke yi tare da liman kanan liman shine wanda sai liman yayi yake yi to abokin liman da wal liman duba su da sallah amma shi kanan liman shike da sallah ina fatan kun fahimta shi da sai liman yayi yanzu kaga mutane liman na tahiyya ruku'i ana tahiyya ruku'i yana tahiyya sajda ana tahiyya tare da shi ake tahiyya bal ma wani sai liman ya iske shi wallahi wani sai liman ya iske shi kasar da yau ya zarci kaga wannan bai da sallah Allah ya gyara mana malace raf'ul yadaini wa kayfiyatuhu daga hannu a cikin sallah gun kabbara da kuma yadda ake yin shi wa yarfa'u yadayhi ma at-takbiri ya wajiba da wanda zai sallah ya daga hannayensa tare da kabbara lokacin da kake cewa Allahu akbar ka daga hannu aw qablahu ko kuma kafin kabbara kafin mutun ya ce Allahu akbar sai daga hannu misali haka sai kuma ya ce Allahu akbar sai ka daga sai kabbara ta biyo baya aw ba'dahu ko kuma bayan kai kabbara ka daga kai kabbara sai misali ka ce Allahu akbar sai kuma ka daga hannu kenan siga nawa ke da kai siga uku wajen ka daga hannu ana dagawa tare da kabbara ka ce Allahu akbar daya ko kuma Allahu akbar sai ka daga hannu ko kuma sai ka daga hannu sai kai kabbara Allahu akbar duk wanda mutun yayi daidai kuma sunna ce mutun ya dinga caccanzawa yau in kai wannan gobe kai wannan kaga zaman to kullun shinkafa da wake kake yi ka dinga caccanzawa mafhum
malaci kullu zalika thabitun fi sunna duka wa'annan guda uku sun tabbata a sunna wa yarfa'uhuma malaci zai daga hannayensa ne guda biyu mamdudata al-asabi yana mai miƙe ɗan yatsunsa ashe ba haka ake yi ba akwai kusan masu yi haka a'a mamdudata mutum zai miƙe ɗan yatsunsa zaka miƙe su haka mutum ya miƙe ɗan yatsunsa a cikin sallah mun fahimta shine mamdudatal asabi yatsu gaba ɗayan su a miƙar da su kuma dukkanin su zamu gani yatsu za su kalli alƙibla ce alƙibla suke kallo a kaga akwai masu yi haka Allahu akbar ko kuskure ne wannan kuskure ne in zaka yi kabbara to malaiti ka daga su kuma su kalli alƙibla gaba ɗayan su kalli alƙibla wa yaj'al kaffayhi hadwa mankibaihi malaiti ya sanya kaffaihi tafin hannayensa hadwa mankibaihi kwatankwacin ayyatan abin da yake suna epolkinsa ko ba ne epol da Hausa ka fada ya sanya tafin hannunsa daidai kafadunsa idan kamar haka ko Allahu akbar kaga sun tafi daidai da na kafada suna miƙe wa ahyana yubalighu fi raf'ihima hatta yuhasi bihima atraf udnihi malace wani lokaci ya dan daga yubalig ya kure fi raf'ihima gun daga su hatta yuhazi hasi ya daidaita bihima da wa'annan hannayensa atraf udnihi sasannin kunnansa ma'ana mutun zai daga hannayensa kabbara harama Allahu akbar har daidai kaga daidai kunne ashe kabbara daga hannu kashi biyu ne ko daidai ka fada ko kuma daidai kunne ina fata mun fahimta mafhum tayyib amma wasu suna shafa kunne daga mutum ya ka Allahu akbar in kun dibi hashiya mala yace wannan bai da asali cikin musulunci tace Allahu akbar bai da asali cikin sai mutum ya taba kunnen shi bai da asali cikin musulunci abin da yake musulunci daidai ka fada ko kuma daidai kunne kuma kada amanta hannun suna kallon ina suna kallon alqibla mala yace wada'ul yadaini wa kayfiyatuhu dora hannu cikin sallah da kuma yadda ake yin sa thumma yada'u yadayhi al-yumna 'ala al-yusra aqiba at-takbiri sannan mutun ya dora hannunsa na dama akan hannunsa na hauni bayan ya kabbi da kabbara bayan kai da kabbara ka ce Allahu akbar kaida to sai ka dora hannun dama akan hannun hauni wa huwa min sunanil anbiya yace al-yumna hannun dama akan hagu ban bayyanta ba oke mutun ya dora hannunsa na yaduhul yumna hannunsa na dama akan na hagu ake fara dorawa sannan a dora dama akai bayan kuma mutun ya kare kabbar harama yace wannan sunna ce ta annabawan Allah baki daya suna yin wannan abun amincin Allah ya tabbata gare su yace wa amara bihi rasulullah ko manzon Allah yayi umarni da shi da haka kuskure ne mutun yayin sallah yana sallah sai ya saki hannu ayi sadalu kuskure ne manzon Allah bai taba yin sadal ba cikin sallah kullu rike hannu yake yi ina ba ta mun fahimta wa amara bihi rasulullah ashabu ko manzon Allah ya umarci sahabbansa da su yi haka dan haka fala yajuzu isdaluhuma bai dacewa mutun ya saka hannayensa cikin sallah mutun ya sadal malaci bai kamata ba wa yad'ul yumna ala dhahri kaffihi al-yusra mal yace zai dora hannunsa na dama akan ban hannunsa na hauni ashe hannun zaka dora sai ka dora hannun dama saman baikin hannun hagu wa ala ar-rusghi was-sa'id ar-rusghu shine nan ar-rusghu shine wuyan hannu mutun zai dora zaka yi dorawa wajen dora kuma kashi biyu ne akwai qabadu sannan akwai me yake suna mutun zai qabadu shine haka ka jimke ko kuma kai wada'u ka dora haka duk wanda kai yayi daidai mutun yayi kura zai lebura wannan kamar mai jin dari kuskure ne mutun zai dorawa kasu huce kada ka kamo nan amma in mutun zai rike shine yace ala madha ala rasagh ar-rasagh shine wuyan hannu wasai kuma hannun da kansa zaka dora saman hannun da kansa haka mutun zai dora haka amma kada ya huce kada ka huce da dantse
kaga wasu ma suka zo wani haka yake yi kamar wanda ya madallahi Allah ya dacar da mu kenan wannan shine wadau mutun ya dora haka kenan ko kuma mutun ya dora haka wataratan malace wani lokaci kuma yaqbidu bil yumna ala al yusra ya jimke hannun hagu da hannun dama haka kenan sai mutun ya jimke shi haka ina batar mun fahimta ko to malam zai wannan bayani to ina ne ake dora hannun sai ya ce mahallul wada'i to wani kaje ji an ce in a dora hannu kaga kowa zai dora da yake so sai malam ya ce a'a musulunci ya karantar da mu wa yad'uhuma ala sadrihi faqat malam ce ana dora hannayen ne akan kirji kawai akan kirji ake dora hannu ba kan timbi ba kaga wani yazo kan timbi yake dora go kaga wani yazo kan timbi yake dora malam ce a'a kuskure ne ana dora hannaye ne saman kirji namiji da mace ar-rajul wal mar'atu fi dhalika sawa malam ce ba bambanci tsakanin namiji da mace namiji zai dora akan kirjinsa mace zama za ta dora akan al-kirjinta malam ce wala yajuzu bai dace ba an yada yadahul yumna ala khasiratihi mutun ya dora hannunsa na dama akan watan gindinsa mutun ya wani kasa wasu suna yin haka suke yi ko sai ga mutun ya rike gindi kamar mai ciyan mara da kuskure ne malai ce to bai kamata ba sai malai ta hidda mu yace al khushu'u wan nadhr ila mawdi'is sujudi khushu'i din tsoron Allah kankantar da kai da kuma kallon inda mutun yake dora goshinsa shine mawdu'is sujud yace wa alaihi ya wajiba gare sa an yakhsha fi salatihi mutun ya natsu ya ji tsoron Allah a cikin sallarsa wa an yatajannaba kuma mutun ya nisanci kullama qad yulhihi duk abinda zai doke masa hankali min zakharifa na daga waton ado na daga kayan ado duk abinda zakharif irin kayan ado shi yasa suke cewa irin wannan abun da ake sa a masallaci na ayi rubutu arin azkarawa suna doka hankali wasu suna ganin bai kamata ma a sa ba saboda zai doki hankalin mai sallah wani masallacin ma za ga zai a rubuta mai ayatul kursi ko a ta rubuta Allahu akbar ko a kawo wata salula a gaba a sa duk abin da zai kawo zai doke mai sallah hankali to bai kamata ba a sa shi a gaba gare shi mun fahimci wannan shi ne ba da ke cewa an yi tajannaba ya nisanci kullama qad yulhihi anhu duk abinda zai sanya masa waton dokar hankali daga gare sa min zakharifa na daga waton kayan ado wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Aisha radiyallahu anha ta saki rido mai hotunan dawaki a cikin ɗakin ta yana sallah to shine sitirarsa manzo Allah ya ce ta cire wannan abun saboda akwai dokar hankali a kansa to yanzu irin yanzu mata suna sanya irin inda ke da kai masu sa kashmir ko kuma masu sa tafi wani zaka ga shi hoton wani abu ke gare shi ko yanzu suna sa wata lera mai desen zaka wani flare haka in dai zai doka hankali to bai kamata ba a sa wata ma yayin ta zo tana sallah malam Jabir fayas kin take ilga Allah tana sallah tana ilgon fayas ta yi sitira da su kuskure ne malam su duk mutun ya nisanci wannan abu wan nuqush da kuma desenkin ne an nuqush zane abun da ke da kai zane fala yusalli bi hadrati ta'amal kuma ba a sallah idan abinci yazo malam Jamilu in aka kawo abinci kuma ga sallah ta zo to hakura ake da sallar sai a ci abinci mun fahimta ko in aka kawo abinci mutun na gudun en kada a ce en nama ko kuma yana jin yuwa to gwara ka dan samu ka samu istiqama ka daidaita sannan kuma mutun ya je ya sallah bi hadrati ta'amin yashtahi abincin da kake so yashtahi wanda kake so an kawo abin da kake so kuma gashi misalin a ce kawai kai miyar sure tana birge ka misali kuma kwano uku ne aka kawo kuma tace za a fara ci kuma gashi za a fara sallah kana son ta in ka tayi sallah za a sanya a barka to gwara ka tsaya ka ci abincin kakkaje kana tunanin ka rasu cikin sallar ka mun fahimta mala ce wala huwa yudafi'uhu al-bawl wal ghait ko kun mutun watan wanda hitsari yake danna masa lamba ko kuma bayan gari mutun na jin bawali ko bayan gari sai ce a bar ha in je in yi da sallah in je in yi su kuskure ne in kana jin bawali kawai ka je ka yi bawalinka ko bayan gari sannan ka yi arwalla ka je zuwa sallah wani zai ce yana jin wuya sake arwalla cikin sake arwallan ma ai akwai lada haka hadisin Abu Hurairah yazo da shi ko
malace wa yanzuru fi qiyamihi ya duba a lokacin da yake tsaye ila mawdi'i sujudihi inda zai dora goshin sa wala yaltafitu kada ya juya yaminan wala yasaran dama ko hagu fa innal iltifata malace kaga jujjuyawa ikhtilasun wani almubazzaranci ne yakhtalisuhu ash-shaytan wanda shi yake satar masa da wannan abun min salatil abd wanda shi yake satarwa daga sallarsa wani banna ce shi yake wa mutum a cikin sallah a wani sai ya zo sallah yana diba haka yi haka wani Allah ba su diya wanda suna sallah suna kalle kalle suna sallah suna kalle kalle musamman irin masallacin nan saman titi a masallaci wanda kawai an nan yi haraba ne sai ga mutum yana sallah ya ga wani ya biyo da mota kaza wani ya biyo da kaza aka kuskure ne ina ga wanda shi in yana sallah a shago shi yana kallo wallahi a lokacin ana budin baki da azumi ba ko ni shi special da yake zan ajewa haka in aka aje sai a tai sallar tarawih to aka je yana kallon duk wanda ya biya wurin yana kallon sa wannan sai aka zo aka ce ana shanye ji sai ce kai ai wanda ke shanye shi wallahi yana gani shi daga masallaci kaga an samu matsala wannan ina sallah take babu sallah anan ko kuma da ce wannan wani sata ce da shirin yake satarwa mutane Allah ya datar da mu Allah ya kare mutum liman yana karatu ya san rawa kenan ko a kuskure ne tsayuwa ake da bukatar mutum ya tsaya ya tafi aka ce ya tsayu mala yace wala yajuz bai kamata an yarfa basarahu ila samai mutum ya daga ganin sa sama kana kallon sama ana sallah mutum na kallon sama manzala ce ba ku jin tsoron Allah ya mai makatar da ku ana ko kuma ya mai da kanuka kan jakai mutum yana kallon sama sai kake ya juyo annabi ya ce ana iya mai da masa kansa kan jaki da ka kuskure ne ba a kallon sama in ana sallah kuma ba a kallon amfilin masallaci ba a kallon rigar liman duk ba a kallo duk akwai wanda su suke kallo ko mutum wannan gaba shi na kallon zanen shaddarwa ne duka wannan kuskure ne malai ce du'aul istiftah addu'ar budin sallah wanda da shi ya kamata mu rihe muka kaida ko addu'ar budin sallah malai ce thumma yastaftihul qira'ata sannan ya bude sallarsa yastaftihul qira'a ya bude karatu bi ba'dil adiya kafin ya fara karatu ya bude wannan sallar da wasu addu'o'i al-adiya wasu addu'o'i athabita tabbatattu anin nabi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malai ce wahiya kathira addu'o'in suna da yawa ashharuha mafi inganci shahara daga cikin su subhanakallahumma tsarki ya tabbata maka ya ubangiji wa bihamdika tare da gode maka wa tabaraka ismuka sunanka ya albarka tabbata wa sunanka wa ta'ala jadduka sannan kuma girmanka ya dokaka wala ilaha ghairuka babu wani abun mutane gaskiya sai kai wannan addu'a ita mutum yake idan yayi kabar harama ka rike hannu kafin ka fara karatun Fatiha sai kai subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka a asirce ake yi ba a bayyana ba malace wa qad thabata al-amru bihi umarni ya tabbata daga manzon Allah annabi yayi umarni cewa in ka fara sallah ka bude sallar ka da wannan nafila ce ko farilla da haka fa yambagi ya kamata al-muhafazatu alaiha mu kiyaye akanta muna yi ƙara malam Jabir malai ta al-qira'atu yin karatu har yanzu ba a zo fara karatu ba sallawa har yanzu ba a fara karatun ba fa inda wani ne da yanzu an wuce ruku'i thumma yasta'iz billahi sannan mutun ya nemi tsarin Allah subhanahu wataala wujuban wajibi ne mutun zai salla kafin bayan ka'ida subhanakallahumma kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim mala yace wujuban wajibi ne kaga diyawa daga cikin mutane ba su yi wasu rishin sani ne wasu kuma sun sani ba sa yi idan mutun ya ida subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka mala yace wujuban mutun yasta'iz billahi ka nemi tsarin Allah wajibi ne inji malan wa ya'thimu bi tarkihi mala yace mutun zai yi sabo idan ka barta kai sabo idan mutum ya bar isti'aza ma lace yayi sabo haka manzon Allah yake yi wallahi a sallah kadibi al-fiqhul wadih a cikin malin ya kawo sa malai yace was sunna abinda yake sunna an ya kula mutum yace tarata wani lokaci
a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wannan shi zaka faɗa idan kai du'aul istiftah sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ma'ana ina neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shaitan wanda ke jefafe daga rahamar Allah min hamzihi daga mutuwar farfaduwa shine fisgar shaitan farfadiya kenan ko wa nafthihi da kuma waton busin sa na girman kai sanya girman kai shine nafthihi girman kansa abin da yake sanya mutun na girman kai sannan kuma wa nafthihi da kuma abin da yake sanya mutun na son waka lalar waka sai ka roki Allah ya kare ka da wannan abu guda uku bayan ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wannan sunna ce wa tarata wani lokaci ya qulu a'udhu billahi as-sami'il 'alim min al-la'in ash-shaytanir rajim wani lokaci ka ce a'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim mun fahimta wani lokaci ka ce a'udhu billahi minash shaytanir rajim duk wanda kai yayi kada ka kuskura ka fara sallah baka ce a'udhu billahi yasa kake ganin mutum sai kaga da yawa sai mun fara sallah kaga ka fara tunani sai kaga wasu wasi ya fara mutane sallah saboda tun farko baka nemi tsarin Allah daga shedan ba hadisi ya tabbata cewa idan aka fara kiran sallah shedan gudu yake sai inda gudun masa ya kare amma ana ƙara kiran sallah za a tada sallah zai zo masallaci to idan kai isti'aza sai Allah ya tsare ka daga sharrin sa amma idan kai baka isti'aza ba sai ka fara tunanin wa mace ta ce maka kaza yaro ya ce maka kaza ai an ce maka kaza an baka kaza sai kuma kana biyarwa ne kaza kuma ya kamata a ce kai kaza kai kan mutum gaba ɗaya lisahi ne sai mutum gaba ɗaya musamman ma ba shi ke bada sallah ba in mamu ne sai ka kawai gaba ɗaya sallarsa cikin lisahi yake yi miye matsalar rashin barin isti'aza zaka mu rike wannan yin isti'aza miye a cikin sallah wajibi ne dole mutum yayi wajibi ne malam Jabir wajibi mutum yayi isti'aza summa yaqulu sirran fil jahri was sirriya sannan mutum ya faɗa a sarrar da ake bayyana karatu ko da ake boye karatu bismillahir rahmanir rahim idan ma basmala sai an yi ta mun bayanta zaka yi isti'aza kuma kai basmala to mu yanzu kawai da mutum ya kabarta sallah kawai yana Allah ya fara karatun Fatiha ko dole sai an yi isti'aza sannan kuma a zo da basmala sannan a je qira'atul Fatiha karatun Fatiha summa yaqra suratul Fatihati bi tamamiha na'am wannan ya danganci irin aujuh ne dauka cikin karatun tajwidi tunan akwai aujuh ne karatun tajwidi ko akwai wajen farawa mutum zai fara akwai da zaka hada basmala da isti'aza da basmala da farkon sura ko kuma akwai da zaka hada karshen sura da basmala in irin wannan ne to mutum ba ya bayyana wannan basmala babu laihi amma kuma idan mutum zai sallace haka zai guda ne to ya karanta basmala asibiti shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi summa yaqra suratul Fatiha sannan mai sallah ya fara karatun Fatiha bi tamamiha a cikin ta aya guda 7 yace wal basmalatu minha basmala na daga cikin Fatiha ita kanta basmala yace Fatiha na cikin ko an samu sabani wajen malaman tafsiri da malaman qira'a wajen aya guda 7 ke da Fatiha to idan kan lura wacce ce aya ta 7 wasu ka ce basmala ce wasu ka ce daga ghairul maghdubi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim to an tsaya aya sai ta ghairul maghdubi alaihim waladdallin amma a mushaf babu alamar aya ko to suka ce basmala aya ce daga cikin Fatiha kin idan mutum sai Fatiha da zaka yi kuma ka dauki cewa Fatiha basmala wannan mutum zashi basmala idan mutum ya dauki cewa basmala daga cikin Fatiha to kenan zai basmala guda nawa guda biyu ta farko wanda annabi ya sunnanta ta biyu kuma ta karatu amma qauli rajihi guda mutum zashi wallahu ta'ala a'lam mun fahimta malace wahiya rukunun ita wanda wahiya rukunun shi karatun Fatiha rukuni ne la tasihhu as-salata illa biha sallah bata inganta sai da karatun Fatiha fa yajibu alal a'ajimi hifzuha daka ya wajiba akan duk wanda ba balarabi bai haddace ta duk wanda al'ajim wanda bake ba balarabi ba ajam kenan wanda yake ajam ya wajiba ya haddace ta saboda babu sallah la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi inji manzon Allah faman lam yastati
duk wanda kuma ya kasa haddace ta mutun ne ya kasa haddacewa yayi ya kasa haddacewa to ajzahu malati ya wadatar shi ya isar masa an ya kula yace subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Mutun ya shiga musulunci mallan Jabir ya tsufa memorikin sa ta dushe ta mutu bai iya rike komi akai shekaran ta Fatiha bai iya ba ya haddace bai iya ba to kawai in yazo sallah marmakon ya karanta Fatiha sai ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wai me kai musulunci sauki wallahi babu. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar ko malai ce Allah mun gode ma was sunnatu malai ce sunna kuma wajen karatun Fatiha fi qira'atiha gun karatunta an yaqta'aha ayatan aya mutun ya yanke aya yake fa ala ra'si kulli ayatin ka tsaya akan kowace aya. Idan mutun ya zo karatun Fatiha sunna inji malin yace duk aya sai kai mata waqafi sai ka tsaya in ga ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ka tsaya arrahmanir rahim sai ka tsaya dukkan aya sai ka tsaya shine inji malin yace sunna ko fahimta yaqifu ala ra'si kulli ayatin fa yaqulu bismillahir rahmanir rahim kai aya de ko sai ka tsaya alhamdulillahi rabbil alamin sai ka tsaya duk aya in ka zo haka zaka je har ka zo karshen sura thumma yaqifu malace maliki yawmiddin in ka haka zaka tayi aya har ka je ghairil maghdubi alaihim waladdallin to hukuncin masu irin gamewa da muke yanzu ha sai mutun ya kabbarta kawai sai kaga wani ma shida guda yake a Fatiha wani ya fara kawai zai hade duka saboda sautin nashi wannan bai iya ajewa kada ya bata sautin sai ta ko sai game alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kaga a fahimtar malam menene kuskure ne ya saba mu sunnar annabi miye ibnu abbas ya ce fa idan manzo Allah ya karanta aya zaka iya fassara ta a sallah in annabi ya karanta aya a sallah zaka yi gaskiya ya kamata dulle mai su karanta sifatu salatin nabi wallahi ya kamata ma sarki ya tura su hutun gadi a tura mai hutun wucin gadi sai kowa ya karanta sifatu salatin nabi yadda annabi ya saka zo kai mutane musamman magarda ko to Allah ya roha mu na asiri mali yake cewa thumma yaqifu wa hakaza ila akhiri haka mutun zai har sai ya zo karshen sura har ka zo karshen sura kaza ka dinga yi wa hakaza kanat qira'atu an-nabi annabi ce kaga haka manzon Allah yake karatu wallahi a sallah kullu haga ba da sar annabi haka yake yi yaqifu ala ru'usil ayi jam'i aya manzon yana tsaya akan kan ayoyi wala yasilu bima yasiluha bima ba'daha annabin Allah bai sada ta da sauranta manzo Allah bai sada aya da aya bai hada aya da aya wa in kanat muta'alliqatan ma'ana biha koda ma'anar ko sun zama daya suna da alaka da juna koda ma'ana tana da alaka da juna to malai yace bai kamata ba annabi bai hadawa annabi sallallahu alaihi ya kasance baya hada wa'annan ayoyin malai yake cewa qira'atul muqtadi laha wa yajuzu qira'atuha ya kamata ya dace wajen karatun fata ka ce maliki yawmiddin bil maddi ko ka ce maliki yawmiddin don kai yayi ko ka ce maliki yawmiddin ko ka ce maliki yawmiddin don ka karanta yayi sannan wajen qira'an wajen sinun kana karanta ta da swad wajen swad kai karanta ta da sinun duk wajen malaman qira'at sun inganta wannan ihdinas siratal mustaqim swadun ce ko mutum zai ce ihdinas siratal mustaqim bisad bisin zai ya halitta bisad kuma ya halitta ina ba ta mun fahimta siratal ladzi kace ko siratal ladhin ko kuma siratal lazin amma ka sanya ba ka sanya tha'un kace sirata bisin ko kuma biswad wani lokaci suna zawa swadun in tazo tana zawa da ma'anar juna swadun da sidun suka zo da kalmomi suna zawa da ma'anar juna kadibi karshen suratul abun nan take da suna suratul ghashiya me yake to karshen zuwa karshen ayar lasta alaihim bi musaytir ko gadda bi musaytir ko bi musaytir kaga zakan ta wasu masahif akwai sinun sama ko kasa
zai nuna maka sinun ko kuma suwadu duk da ka karanta ya da ka wajen karatun fatiha ka ce siratal ladina tayi in ka ce siratal ladina yayi ina ba ta mun fahimta kaga ce wannan malam liman bai da tajwidi a daidai ya karanta ina ba ta mun fahimta Allah ya dace da mu malai yake ce qira'atul muqtadi laha karatun wanda yake bi mabiyin sallah to shi ya zai in kana da sallah zaka karanta fatiha to malai ce zai bayani wayajibu alal muqtadi an yaqra'aha wara al imami sirriyati ya wajiba dole tilas da wanda ke biyar sallah ba liman ba wanda ke bin liman sallah ya karanta fatiha a asirce idan liman yana jagorantar da shi ina bayan liman ko da kana bayan liman yana karatu a asirce in dai sallah a asirce ce to malai ce kai ma sai karanta fatihar ka san akwai wanda za su zo irin sallar su azhar kaga mutum dib kamar ayi kufir bai cewa komi ya ayi ruku'i ya dai ruku'i ya dago wannan wallahi bai da sallah wallahi lazim bai da sallah dole sai ya karatun kuma karatun nan fa asirce dole sai labbanka sun taba juna sai ka nuna cewa kai karatun ba a karatu cikin karatun sallah a cikin zuciya a kana karantawa a ga bakin kana mutsi yana motsa kenan kana karantawa amma ka zo kai zugun kamar an ka kamar aje kamar garda kawai baka cewa gomi to bai yi ba dole sai bakin yana motsawa ina ba ta mun fahimta mafhum tayyib malati wa fil jahriyati aidan haka ma asala da ake bayyana karatu da liman yake karatu to ita ma za a bayyana liman na karatu da kana jin karatun sa to zaka iya karanta fatiha to sai malamai suka yi sabani yana karatun zaka karanta ko kuma ya za a yi so suka ce a'a fatiha kawai za ka karanta idan liman na karatu irin misalin magariba raka'a biyu na farin idan yana karanta fatiha kuma za ka karanta fatiha wasu suka ce a'a za ka yi shuru sai ya kare fatiha kafin a je ruku sai ya kare karatun sa gaba ɗaya kafin a tayi ruku kai kuma sai karanta zaka fatiha ko bai da wasu suka ce a'a in dai sallah ce wanda ake bayyanawa to illiman na karatu in dai kana jin karatun fatiha in dai har kana ji to ba sai ka karanta wannan shine kauli raji in dai kana jin karatun liman kai ba sai ka karanta ba amma in sahu yayi nisa da kai ba ka ji to ya zan wajibi ko da bayyana ke karatun ka karanta bakin fatiha iya kadin ta kenan mun fahimta karatun Allah ya datar da mu wallahi mutane da yawa suna sallah ba su da na'am hadda sura hadda zakar da fatiha da sura kai ma a asirce in sallah da akin raka'a biyu farko ne kanta fatiha da sura fatiha da sura mun fahimta ko shi bai yi da ba sai ka dauki wata sura kuma ta gaba sai ka kara yake ta zarce mun gane sai mutun yayi ta zarce in kuma kai baka kare ba shi kuma yayi rukuyi to dole ka tsaya da karatunka ka bi shi almuhim da ka karanta fatihar kin shi ake da bukata Allah ya datar da mu mali yake cewa in lam yasma qira'at al-imam idan baya jin karatun liman aw sakata hada ko kuma ya tsaya wannan ba'da faraghihi minha saktatan ko kuma liman ya dan yi shiru wani shiru na musamman haka bayan ya ida fatiha misalin liman ya kakin ya dauko sura sai ya shiru ko kuma bayan ya ida sura kakin ya tayi ruku'i kasan akwai irin liman da kakin a dauki sura ma jidali ne ko to irin wannan kana karanta fatihar ka in liman kin ku haka yake Allah ya ce babu laihi kana karanta fatihar ka a wannan hurin wa in kunna la nara anna hadha as-sukuta lam yathbut fi sunnah duk da muna ganin wannan yin shiru liman yayi shiru a dauki mintocin da zaka yi karanta fatiha yace bai tabbata ba daga sunnar annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ko kwana a karatun fatiha ko Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya sanya albarka a cikin karatun da muka yi zamu kwana a safaha ta 19 gobe zamu tashi daidai safaha ta 20 kan alqira'atu ba'da al-fatiha Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu ya albarkaci karatun da muka yi kurakure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna roƙon Allah ya bamu ikon yin sallah kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi sallah duk da suka taimaka wajen ganin an tsara wannan daurar lafiya Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya sanya cikin kikkiawan mizanin ayyukan su musamman ma wanda suka yi tsaye wajen tsarawa da kuma wajen haskakawa da ma wajen buga littafai kware da gaske muna musu fatan alkhairi da godiya Allah ya saka mu kowa da alkhairi Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyo
akan ibadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya bamu ikon dagewa akan bibiyar sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya bamu ikon aiki da abun da muke karatu. Wa subhanaka allahumma bihamdika. Gobe in Allah yarda tsakanin magriba da lisha'i za mu yi kokari mu ida wannan littafi na sifatu salatin nabi wanda Muhammad Nasiruddin Albani yayi talhisin sa, kuma shi ya rubuta sa. Allah ya saka wa malan da alkhairi, Allah ya sanya a mizanin aikin malan kyakkyawa, mu kuma da muke kokarin karantawa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.